alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi a wannan tasha ta mu ta gona ta. Yau shirin gona ta zai yi muku magana ne akan wasu kaji da suka yaɗu masu suna Noela ko kuma mu ce Maja. Amma kafin mu tafi akwai kajin da ake ce ma Broiler, akwai abun da ake ce ma kuma Maja. Amma za mu yi magana ne a wannan bidiyo akan kajin da ake ce ma Maja, sai dai za mu ɗan yi ƙarin haske akan su kuma Broiler wasu kaji ne. Me yasa ake ce musu Maja? Domin wannan kaji ne da aka samar da su ta gamin Gambiza. Su Broiler an samar da su ne, aka nemi zakara namiji na broiler aka haɗa shi da kaji masu ƙwai na Indiya, shi ne aka samar da Broiler. Su ko Noela ko ta gona da ake ce ma Amo Farm a nan Najeriya, wanda suka haɗa cockerel, wanda cockerel su ne mazan layers da broiler. Sun yi wannan abun ne don a samu abubuwa guda biyu. Na farko, za a samu ƙarko sosai, sannan kuma na biyu za a samu nama, sannan za a samu ƙwai. Wayannan kajin suna da daɗin kiwo matuƙa, kuma suna girma nan da nan. Jari ɗan kaɗan za ka fara kiwo da shi. Suna da sauƙin kiwo, suna da riba mai yawa in sun girma sosai. Sannan kuma in mutum zai fara kiwon kaji, yana da kyau ya fara da su. Sun fi kajinmu na gida saurin girma da ƙwai da samar da kuɗi cikin hanzari. Suna cin duk abin da ka ba su wa'innan kajin. Za ka iya sakin su yi yawo a cikin gida su yi tsince-tsincensu. Suna jure mai yanayin sanyi ko yanayin zafi. Ba su saurin kamuwa da cuta kamar inda kaza broiler ke saurin kama cuta. Ba dole sai ka killace su ba, za ka iya sakin su da rana su yi yawo a gidanka, a ba su ci abin da suke ci, su ci left over duka na kicin. Kuma ba su da tsada, ba su da wahalar kiwo. Ana kiwon su ko don ƙwansu ko kuma don namansu. Wayannan kajin suna zuwa kala-kala, akwai farare, akwai masu wake-wake, akwai baƙaƙe, akwai ruwan ƙasa, sannan kuma akwai wanda za ka gamsu jajaye ne. Suna fara ƙwai waɗannan kajin a sati na 19, brown ɗinsu kenan, masu ruwan ƙasa. Baƙaƙensu sukan kai sati 20 kan su fara ƙwai. Sannan masu wake-wake suna kai sati 22 wasu daga cikinsu. Sannan mafi ƙaranci suna ƙwai 150 zuwa 200 a shekara. Wayannan kajin suna da daɗin kiwo, kuma mutum zai iya fara ko da ƙwara biyu ne. Babu abin da mutum zai duba, shi ne albarka abin da zai fara da shi, domin a kiwo albarka ake dubawa. Kuma cikin sauƙi za ka iya musu magani na bature synthetic, ko kuma za ka iya musu magani namu na gida organic magani cikin sauƙi ka lura da kajinka. Wannan shi ne bidiyo da muka yi akan kajin Maja, kuma in Allah ya yarda a cikin bidiyoyinmu za mu yi magana sosai yadda za ka yi musu vaccination, alluransu, da yadda za ka musu rigakafi da sauransu. Wannan shi ne ƙarshen shirinmu na wannan sati. Ku kasance da mu a shirin gona ta.